Masu sauraro Aisha Aliyu Jafar da ke muku sallama a shirinmu na ra'ayi riga na yau. Shirin na ra'ayi riga zai mayar da hankali ne kan rahoton kungiyar Transparency International wanda ya ce Najeriya ta kara tsunduma cikin matsalar cin hanci da rashawa a shekarar 2025. To kuma hakan yake nufi? Waɗanne ɓangarori ne matsalar tafi kamari? Ko yaya za a yi a shawo kan wannan matsala? To amma kafin mu shiga cikin shirin sai na fara da karanto labaran duniya. Shugaba Trump ya buƙaci Iran ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba, inda ya ce wannan ne kaɗai hanyar da za a kawo ƙarshen yakin da ake yi. Mr. Trump ya kuma ce bayan ta yi sarandar sai kuma ta zaɓi sabon shugaba wanda gwamnatinsa ta amince da shi, inda ya ce daga nan ne Amurka da ƙawayenta za su taimaka wajen farfaɗo tattalin arzikin ƙasar. Hukumomi a Iraki ciki har da gwamnatin kasar da ke mulki a Bagdaza da ma gwamnati mai cin gashin kanta a yankin Kurdawa da ke arewacin kasar sun ce bai kamata a yi amfani da kasar ba wajen kai hare-hare a kasashe masu makwabtaka da ita. Wannan na zuwa ne bayan shugaba Trump ya ce zai yi kyau idan mayakan Kurdawa da ke Iraki suka kutsa cikin Iran. Iran dai ta ɗauki alwashin mayar da martani mai tsanani a arewacin Iraki idan aka kutsa mata daga ta ƙasa ta yankin. Takaitattun labaran na zuwa muku ne daga sashen na BBC. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce hare-harenta sun isa akalla wurare 400 a faɗin Iran a yau Juma'a. A wata sanarwa da rundunar IDF ta fitar ta ce ta samu nasarar kai hare-hare ne a wurare masu muhimmanci. A yayin da Isra'ila ke kai mata hare-hare, Iran ɗin ta ce ta kai hari sansanonin Amurka da ke Kuwait na jirage marasa matuƙa kuma ta sha alwashin ci gaba da mayar da martani. Rundunar sojin Sudan ta kudu ta umarci ƙungiyoyin bayar da agaji da fararen hula su fice daga gabashin jihar Jonglei da ke ƙarƙashin ikon 'yan adawa a yayin da take shirin ƙaddamar da hari kan 'yan tawayen da ke yankin. Rundunar sojin ta bai wa Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyi kwanaki 3 su fice daga yankin Akobo. An shaidawa fararen hula su nemi mafaka a ƙauyukan da ke ƙarƙashin ikon sojoji. To ƙarshen labaran kenan. Ra'ayi riga da BBC Hausa. So yanzu kuma bari na haɗa ku da Muhtari Adamu Bawa don gabatar mana da shirin na yau. Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa. Da fatan Allah ya karbi ibadunmu. Shirmu na ra'ayi riga a yau zai mai da hankali ne akan yadda Najeriya ta ƙara aukawa cikin matsalar cin hanci da rashawa a baya-bayan nan. Kuma domin tattauna wannan batu, mun gayyato Awwal Musa Rafsanjani, jami'i a ƙungiyar Transparency International da kuma Sislak. Akwai Hassan Salihu, muƙaddashin darakta a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato ICPC. Akwai Habiba Ahmed, jami'ar shirye-shirye ce a kungiyar rafa mai rajin kare 'yancin mata a Najeriya. Muna kuma tare da Malam Bishir Dauda na kungiyar muryar talaka. Malamai muna yi muku barka da zuwa cikin wannan shiri. To kafin mu fara bari mu ji wannan shimfiɗa. A baya-bayan nan damuwar da ake da ita game da kamarin cin hanci da rashawa a Najeriya ta karu bayan ƙasar ta raɗa dalmiya ƙasa a jerin masu cin hanci da rashawa cikin shekara ta 2025. Abin da ke nuna taɓarɓarewar sha'anin mulki da gaza yin bayani kan amanar al'umma. Rahoton ƙungiyar Transparency International ya ce Najeriya ta samu maki 26 ne kacal a cikin 100, abin da ke nufin al'amura ba sauya ba daga 2024. Alƙalman auna cin hanci da rashawa sun nuna cewa Najeriya a 2025 ta sake yin ƙasa zuwa mataki na 142 daga mataki na 140 a cikin ƙasashen duniya 182. Rahoton ya amsa cewa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya suna aiki amma ƙoƙarin su ya gaza ƙarfafa gwiwar jama'a su ƙara yin amanna da hukumomi. Ƙungiyar Transparency International ta nunar cewa ƙasashen da ke ƙasa-ƙasa a jerin lissafin akasari suna fama da hukumomi masu rauni, taƙaita ba da bayani kan amanar al'umma da raunin tilasta aiki da dokokin yaƙi da cin hanci. Ƙalubalen dogon lokaci da ke raunar da ginshiƙan aiki a hukumomi da dakile kyakkyawan sakamakon mulki. Alƙalman auna cin hanci na Transparency International shi aka bi kafa hujja da shi a faɗin duniya wajen kimanta ƙoƙarin gwamnatoci akan fayyace gaskiya da yardar jama'a ga hukumomi
da kuma ƙwarin gwiwar masu zuba jari ga ƙasashe. Duk da haka, jami'in Transparency International a Najeriya Awal Musa Rafsanjani ya ce Najeriya ta ɗanyi rawar gani a fannonin da suka haɗar da ƙara ƙaimi wajen ƙwato dukiyar almundahana da fitar da Najeriya a jikin ƙasashen saboda gazawar da halatta kuɗin haram da ƙoƙarin toshe hanyoyin shigar da kuɗaɗe don ayyukan ta'addanci da katse kuɗaɗe cikin harkokin ƙerawa da bazuwar makaman ƙare dangi. Sannan ta yi ƙoƙari wajen ƙarfafa aiki da ƙungiyoyin fararen hula a kan yaƙi da cin hanci da rashawa. To madalla, yanzu idan muka shiga cikin shirin gadan-gadan zan fara da Malam Awal Musa Rafsanjani, waɗanda ku ne kuka fitar da wannan rahoto a kwanakin baya. Mun ji shimfiɗa kan abin da rahoton ku ya ce game da Najeriya. Shin Rafsanjani, me ake nufi idan aka ce Najeriya tana matsayi na 142 a jerin ƙasashe cikin alƙalman nan na Transparency da kuka tattara bayanansu? Duk shekara ƙungiyar mu ta Transparency International tana auna irin yadda jama'a suke kallon cin hanci da rashawa a cikin gwamnati, sai a tattara bayanai na kamar sauran kamar ƙungiyoyi wanda wasunsu daga cikinsu Najeriya tana ɗaya daga cikin mambobinsu kamar su World Bank. To irin rahotanninsu ake tattarawa a ga irin makin da suka bawa Najeriya wajen kamar misali ma'amala da mutane a gwamnace, wajen kamar kwangila yadda ake gabatar da shari'a, jami'an tsaro suke tafi da al'amuransu, ko kuma dai a irin kamar asibiti haka ko kuma makarantu yadda jama'a 'yan ƙasa suke fuskantar barazanar cin hanci da rashawa. To irin waɗannan rahotanni ake tattarawa sai a zo a duba a jijarin tasu sai a ga yadda ƙasa take nasara. Kamar misali ƙasa Amurka, a wannan rahoto da muka bayar mun nuna Amurka ta yi baya ta faɗi saboda zargin yadda shugaban ƙasar Amurka ake ganin yana katsalandan a cikin harkar shari'a da kuma sauransu. Saboda hakan aka ga makin da Amurka ta samu ita ma ta yi baya ƙasa can har ma ta fi Najeriya ma a irin yawancin jirin makuna da ta tafi. Haka na ita ma ƙasar Birtaniya ta tafi ƙasa ita ma. Saboda haka ita Transparency International tana auna irin waɗannan sakamako ne alƙalama ne kamar yadda 'yan ƙasa da jama'a suke fuskantar azabar raɗaɗin cin hanci da rashawa a ƙasarsu. So shi ne isa a wannan shekara Najeriya abin takaici duk da ƙoƙarin da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suke yi, amma musamman a ƙananan hukumomi da jihohi, wanda yawancin jihohi ba su ma da irin hukuma ta kamar EFCC ko ICPC da za su yi kokari su dakile irin hukumomin nan na jihohi na karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa. Wasu da dama kusan a cikin jihohi 36 ba su fi jihohi 10 wanda aka yi kokari a kwaikwayi wannan ba, amma cikakkun ma waɗanda suke da irin wannan hukumomin ba sa wuce ma 5. To shine ike sa 'yan Najeriya da kuma waɗanda suka zo su yi kamar misali cinikayya, wato masu zuba jari, ko kuma su zuba jari, in sun fuskanci irin waɗannan matsin lambar cin hanci da rashawa din, to shine za a ga ko kuma irin kuɗaɗe ma da aka ware don a yi tsaro, amma kuɗaɗen nan sai a sace su kamar yadda rahoton ne faɗa, ko kuma za a ga cewa audito na ƙasa ma a rahotonsa, babban mai binciken kuɗi na ƙasa a cikin rahotonsa ya bayyana yadda aka cinye biliyoyin kuɗi da aka ware don a samar da wutar lantarki a Najeriya. Rahoton gwamnati ne ba wai rahoton mu bane. Shi ma a 2025 ɗin ne? Yawwa, a cikin rahotonsa na 2025. Kuma sannan a cikin rahoton nasa ya nuna yadda wasu marasa kishin 'yan majalisa suke karɓar cin hanci da rashawa, da kuma irin zargin da shi da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro da ya faɗa kan cewa wasu jami'an tsaron marasa kishi suna sai da makamai ga 'yan ta'adda da sauransu. To wannan fa duk rahoto ne na gwamnati, ba wai rahoton mu ne ba. Kuma da waɗannan abubuwa kuke la'akari a tattara kafin a yi wannan ƙasa wannan misali. Sa'an nan ita da kanta hukumar ICPC ta fito ta nuna yadda ta kwato kuɗaɗe da dukiyoyi daga wajen ma'aikatan gwamnati wanda ba na halal ba. Haka na EFCC ita ma irin kuɗaɗen da ta kwato da dukiyoyin da ta kwato, duk wannan alamu ne na kan cin hanci da rashawa da yake ya addabi ƙasa. Ya za ka kwatanta kamar girman matsalar a Najeriya? Ai babban matsala ce wannan, tunda kaga ko asibiti ka je sai an nemi ka bada kuɗi, in ka je kana neman ka ɗauke ka a makaranta sai ka bada kuɗi, in aiki kake nema a Abuja nan
kawai ko maki ma na jarrabawa mata suna fuskantar matsin lamba ga wasu marasa kishin malamai da su karɓi kuɗi wajen su kuma su yi amfani da su. Duk wannan cin hanci ne ai. 'Yan Najeriya suna fuskantar matsin lamba na cin hanci da rashawa ko da a wajen 'yan sanda da suke tare su, wasu ma an kashe su ma saboda ba su ba da wannan cin hancin da aka ce su bayar na naira 50 ko naira 100 ba. Bangaren shari'a wanda 'yan Najeriya da yawansu sun ma fidda tsammanin cewa za su samu adalci in ba kana da kuɗi ba za ka samu ka je ka samu shari'a mai inganci ba mai adalci ba. Duk wannan ina ɗaya daga cikin abin da ike ɓata sunan Najeriya, ike sa mu mai baya duk da ƙoƙarin da hukumomi suke yi, kuma mun yaba musu, kuma muna ganin cewa idan aka ci gaba da ba su ƙarfin gwiwa insha Allah za su iya kokari su dakile. Za mu dawo gare kanan gaba cikin shirin. Yanzu bari na je ga Malam Hassan Salihu, a mukaddashin darakta a hukumar ICPC. Malam Hassan, daga bangaren ku ya kuke kallon wannan rahoto? To alhamdulillah mu dai muna gani rahoto ne wanda zai kara mana kwarin gwiwa da ci gaba da yunkurin da muke wajen yaƙi da cin hanci. Misali kamar yadda shi Rafsanjani wanda yake jami'in hukumar da suka fitar da wannan ya wato yi na'am da yardar cewar muna kokari iyaka kokari. To sai dai a yadda nake gani shine ma'auninsu kamar ba su amfani da yawa abin da aka kama, yawa kamar na adadin kuɗi kenan ko kuma da kuma adadin mutanen da aka gurfanar gaban shari'a. To da suna amfani da irin wannan alƙaluman na tabbata da mun dan samu ci gaba. A sama da shekara 10 tsakanin muna cikin wato ma'auni na 26 har zuwa 28, saboda haka ba mu wuce 30 ba. Amma dai ina gani shi wannan ma'auni haka na yawan mutanen da kuka gurfanar a gaban kotu. Ma'auni irin na Rafsanjani, Transparency International. Kana nufin da suna la'akari da waɗannan abubuwa da ka zaina da matsayin Najeriya ya ɗago? Suna amfani da wa'annan ina ji da gaskiya da mun dan fa haka saboda to amma ya zaka kwatanta zunzurutun kuɗi da gidaje da mutanen da aka kai kotu da wa'anda aka kama da wa'anda aka musu hukunci a rana da wanda aka ce su dawo, ai dai shi yana aiki da mu. Na san rahoton ya ambato musamman kudaden almundahanar da kuke kwatowa, ya ambaci wannan a cikin nasarorin da za a iya cewa Najeriya ta samu sun ambata. Amma kai ya zaka kwatanta yawan duke da kuka kwato kila a 2025? To ya fi na 2024 yawa gaskiya, kuma ba da bayan haka mutanen da aka gurfanar kotu aka musu hukunci sun fi yawa. Amma akwai alƙaliman haka? To gaskiya ban amma dai sun fi, saboda na duba. Na'am. Yawa na duba haka. Na'am. To abinda nake kira da misali tsari irin na Transparency International shine su ɗauko wani wato jadawali irin wanda za su rika duba yawan yunkuri da ƙoƙari da ake yi, domin shi yaƙi da cin hancin nan akwai wato hukumomi da ya kamata a ƙarfafa bayan mu aikin da muke yi. Shi ma ya ambace ku haka, ya ambace ƙoƙarin naku. Yawa, so hukumomin nan idan aka ƙarfafa su, idan muka yi irin abin da ake kira haɗaka, to na tabbata nan gaba idan aka zo sai ga mun fi haka daraja. Amma kuna ganin kamar akwai gaskiya a cikin rahoton da suke fitarwa din ko kuma? A kulliyomi gaskiya ka san shi ya sani ba ma yadda da abin da suke fito da shi. Sai dai mu yadda da wasu, amma mun sani so da yawa mukan neme shi don shekaru da suka shige idan suka fitar da rahotonsu tun lokacin gwamnatin baya aka rude haka a kira wasu, to ina ji yana zaburar da mutanen ƙasa su ci gaba, amma ina daɗa kira mutanen ƙasa ko hukumomi na tabbatar da kuma ƙasa baki da yana zaburar da mutane su daɗa motsawa, amma ni ina kira ga Transparency International da su samu su rika ɗauko wasu alƙaluma, ba su rika dogaro da hukumomi waɗanda muke kira bureaucratic institutions ba, misali ƙungiyoyi manya irin su World Bank da wani economic akwai suna nan, ina roƙon da su faɗaɗa. To amma a ganin ku daga hukumar ICPC me yasa wannan matsala ta cin hanci da rashawa take karuwa duk da ƙoƙarin da kuke cewa kuna yi? To gaskiya in dai ka duba yadda, kuma abun godiya shine da ba sa fitar da wannan al'amuran bai karu ba tsakanin, sai dai a ce ana kokari a dakile
irin abin da ya fi baya. Amma me hujja ka ta cewa cin hancin bai karu ba? Bai karu ba saboda shekarar da ta shige muna 26 a nasu kiyasin ko kuma ma'auninsu. Banda wanda suka fitar da ke cewa kuna Najeriya tana 142. Ai wannan ka gani yawan ƙasa ne da kuma inda muka tsaya. Na'am. Yawwa. Za mu sake dawa gare ka Malam Hassan Salihu gaba a cikin shirin. Yanzu bari na je ga Habiba Ahmed ta kungiyar Rafa. Malama Habiba, yaya matsalar karuwar cin hanci da rashawa take a Najeriya kamar take shafar rayuwar mata ku da yake kungiyoyi ne haka wanda suke kokarin kare